Gafara dai boka. Gafara dai boka. Muna da bako. Gafara dai boka, ga bako nan boka. Kai! Dakata a nan wurin. To boka, to boka. Ka zagayo ta can. To. Ka zuro ƙafarka ta nan ka zauna. To boka. Akwai mutanen mu a nan. To boka. Boka na zo gare ka. Na zo aiki ne akan lantana da ladidi da mai gari. Kai! Tun kafin ka zo mutanen mu sun gaya mana. Yawwa. Cewa dama maganar mallaka ta kawo ka. Gaskiya ne. To sai dai muna da ƙa'idoji. Zan bi dokokin da tsarirrika. In ka bi za a dace. Zan bi yanda ka ce. In baka bi ba. Zan bi, ne alƙawari zan bi doka. Kuka ce na zuwa. To. Ka yi sa'a. Gafara dai boka. Mutanenmu sun san da zuwanka. Godiya nake boka. Nan kan ƙadangare ne. To boka. Za ka tabbatar ka binne shi. Amma ka tabbatar ba wanda ya ganka. To shi Ka tabbatar ba wanda ya ganka. Na yi wannan alƙawari ba wanda zai gani. Kar ka bari a samu matsala. Ba da a samu matsala ba boka. Kar ka bari a samu matsala. Ba da a samu matsala ba boka. Godiya nake. Kai! Dawo ka koma ta inda ka fito. To boka. Ka yi sa'a. To boka. Ide buri na. Da kuddumus ya kundume ka. Ide buri na in mallake su.